jihar Kaduna ne. Wasu za su iya cewa kai magana kan cewa jam'iyyar PDP kada al'ummar jihar Kaduna su dawo da ita sakamakon irin kurakuran da ta tafka musu a baya. Wasu za su iya cewa to irin kurakuran da jam'iyyar APC kuma take tafkawa a yanzu kuma ba ya za a yi al'ummar jihar Kaduna har sun ma yadda da irin wa'annan zantuka ta ku ta 'yan siyasa su dawo da jam'iyyar APC. To idan ka duba baban gida kusan shekara 4 da shekara 16 ma ba za ka iya musu hisabi ba, amma daidai gwargwado idan ka lura abinda mai girma gwamnan jihar Kaduna yayi a jihar Kaduna shekara 4 babu abinda mutanen jihar Kaduna za su ce sai dai su ce san barka. Wasu za su iya cewa to al'ummar da kuma wasu za su iya cewa to al'ummar da kuka ta gayyara kuma fa rayuwarsa ta shiga cikin wani hali sakamakon zuwan wannan gwamnatin ta ku ta APC nan fa. Ai ba an kore mutane daga bakin aiki, wayanda suke sana'o'i ba hanya, wayanda suke sana'o'i bakin hanya duk kun bukunta da su. To baban gida kai ma ka ce bakin hanya, ya zama dole mutumin da yake jihar Kaduna ya san cewa jihar Kaduna tana da tsafta, tana da tsari, kuma kamar yadda mutane suke ta surutun an kori ma'aikata an yi menene. Abinda nake so al'umma su gane, a dinga magana akan ma'aikatan da aka dauka mana. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, mutanen da aka dauka musamman a bangaren ilimi mutum 25,000, ai ba 'ya'yan shi bane, ba kannan shi bane, ba kuma 'yan uwan shi bane. Ya kamata mutane su dinga magana akan irin wayannan mutane, saboda aikin da ake a jihar Kaduna, mai girma gwamnan jihar Kaduna ba zai taba yin aikin nan daga shi sai 'yan uwan shi ba. Mutanen jihar Kaduna ne suke wannan aiki. Su wayannan da aka kora daga baki, wayannan mutanen da kuka kora daga bakin aiki har zuwa yanzu fa mutanen nan fa suna fitowa suna kalubalantar gwamnatin nan akan cewa ba a biya su hakokin su ba. Ita kuma gwamnati sai fitowa take cewa ta biya. Wai al'umma za su iya cewa wai ya ake buga kawunan al'umman jihar Kaduna ne, su ma'aikata sun ce ba a biya su ba, gwamnati ta ce ta biya. Maganan waye za a yi da shi? To baban gida idan ka lura wannan lokaci ne na siyasa, ba za ka raba siyasa da irin wannan. Shi kuwa honorable Usman Ibrahim, wanda aka fi sani da Sardaunan Badarawa, ya ce ka sassabar da mutanen jihar Kano za su yi ita ce su ki zaben man Nasiru Ahmad Alfa'i. Da ma fahimtar sa an yi aiki tukuru na ganin cewa mutanen jihar Kaduna sun amfana. Kuma zaben nan kowa ya san abin da ya kamata ya yi, musulmi ko kirista. Ni zan kira ga jama'ar jihar Kaduna, ba ina duba ba ne, amma wallahi an muka rasa irin su malam Nasiru Rufa'i mai girma gwamna, jihar Kaduna mun yi asara. Kaga ayyukan da ya yi lokacin yana ministan da Abuja. Abin da zan kira ga mu matasan jihar Kaduna gaba ɗaya, ko musulmi ne ko kirista ne, mu goye bayan malam Nasiru Ahmed Rufa'i. Me yasa kace al'umma jihar Kaduna musulmi da kirista su zabi malam Nasiru Ahmed Rufa'i? To ai ta siyasa ai ba gaba bace, siyasa ko ba addini bace, siyasa fa ra'ayi ce, kowa za a bashi ra'ayinsa. Amma ni ra'ayina a matsayina na honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa, ra'ayina na malam Nasiru Rufa'i ne, masoyana ra'ayinsu na malam Nasiru Rufa'i ne da shugaban kasa. Baya ga ra'ayi, watakila kana da dalilin da yasa kace lalle a zabi malam Nasiru Ahmad Rufa'i. Kaga dai aikin da ya dauko, duk aikin da ya dauko a jihar Kaduna yana gama shi. A tarihin jihar Kaduna ban taba ganin primary schools da muka yi aka mai da su gidan sama ba, sai lokacin malam Nasiru Rufa'i. Kaga malam Nasiru Rufa'i yana da kishin talaka a zuciyarsa. Saboda haka in muka yadda bawan Allah nan aka samu akasi, to mun cutu jihar Kaduna, mun cutu talakan jihar Kaduna. Kuma ya tabbatar maka, ba na san gaibu bane, malam Nasiru Rufa'i shine gwamnan jihar Kaduna a wannan shekara 2019 in Allah ya yarda. Al'umma ko ina suka bi sai su ga ainihin billboard, ma'ana hotuna kana ta kokarin yayata ainihin tallan malam Nasiru Rufa'i da kuma kokarin ba su shawara shi da Dr. Obasani. Me yasa kake wayannan abubuwa ne? Wannan abubuwa da kaga ina yi a jihar Kaduna, kowa ya sani ni mai biyayya ne, kuma ni mai biyayya ga jam'iyya ne, kuma ni mai biyayya ga shugabanni ne. Duk mutumin da Allah ya bashi mulki, to Allah ne ya bashi, ba kai ka bashi ba, kuma ka yi biyayya gare shi, kai ma Allah zai iya baka. Saboda ka ni na biyayya ga mai girma gwamna, ba na ja da ikon Allah. Allah ne ya bashi wannan mulki, kuma kamar yadda ka faɗa kai maganan Dr. Obasani. Dr. Obasani mun yi takarar firamare da shi, Allah bai bani ba, Allah ya bashi. To saboda haka ni ina biyayya ma gare shi, saboda Allah shi ya ba mulki, na Allah ne, ni ma Allah zai iya ba nan gaba. Kana da tabbatin cewa idan har suka koma, ma'ana mai girma gwamnan jihar Kaduna malam Nasiru Rufa'i zai ci gaba da raya kasa da jin al'umma, duk da yake al'umma zaka ji suna cewa mai ruso. To kai baka gani ba, kai dan jarida ne, ai kaga abin da yake yi.